karamar hukumar Dala kusan kamar yadda na faɗa a baya, Dala Allah ya mata albarka, kuma ita siyasar Dala akwai rikici da yawa a cikinta, saboda yadda suke tsayawa su jajirce su zaɓi mutum shine abin ma yake bani mamaki. Kuma waɗanda duk ake tsayawa takara su ci mulki, haka muke haɗuwa da su a Abuja, mu haɗu da su a restaurant, kusan za ga kawai sai dai a ta chapter, an manta ma da me mutanen Dala suke ciki. Abin da yake ƙona min zuciyata, ɗan Dala da wuya ka ganshi yana da sana'ai. Ɗan Dala babu wanda zai tsaya masa harkar karatunsa. Ɗan Dala ka ji ya kirawo ka yana neman ma ka taimake shi da abin da zai ci. Kuma matasanmu wanda suke da jini a jika, to kaga sun fito da kwansu da kwarkwatarsu gaba ɗaya sun zaɓe ka, amma tun da suka zaɓe ka sai ka tafi ka mantar da su. Dama kuma ka san su 'yan siyasa, shi yasa kullum mu muke godewa Allah. Shi al'amari irin wannan, in Allah ya baka matsayi, dama Allah ya baka matsayi akan kadamin da kake ciki. Ni dai yanzu idan da Allah zai sa wai wannan takara ta zama mun alkhairi, babu abin da ban rike kuma babu abin da wai zan ce bani da shi. Su 'yan siyasa wani tun da yake bai taɓa hawan motar miliyan 5 ba ko motar miliyan 10, sannan bai iya sa irin gezina da ake sawa ba, bai iya sa hula a kansa ba. To da ya hau ba shi da wannan buri, sai dai illa ya sai motocin hawa, ya kama ɗinke-ɗinken suturu, sannan ya ce ina zai je ya samu location ya gina gida. To duk wayannan abubuwan alhamdulillah duk mun same shi. In mota ce muna da ita, ba ma mota ɗaya ba biyu ba uku ba. Idan gida ne mun gina gida wanda duk wanda ya je gidanka zai ce alhamdulillah. Idan sutura ce kullun cikin ɗinka wata ake, kuma kullun cikin bayarwa ake. To amma yadda Dala take, ni kam ina so 'yan Dala su gane cewa waye cancanta su tsayar, su gane cewa wanda za su tsayar akwai yunwa da kwaɗayi a tattare da shi. Saboda idan an zaɓe ka da akwai yunwa, to na tabbatar da cewa ba zai zo ya musu abin da suke bukata ba. To shine wannan abubuwan da nake fuskanta na cewa idan da Allah ya sa ita wannan takara za ta mana alkhairi, to abin da zan yi ne kam akan shine in zo in taimaki al'ummar Dala, in nema matasa abin yi, waɗanda suke karatu ka tallafa musu, domin shi kansa karatu sai da kuɗi ake yansa. Ka tallafa musu, waɗanda kuma sun gama karatun suna neman aikin yi, domin shi kansa aikin yanzu an ce siyansa ake. To kaga ba zai yiwu a ce da kuɗinka da waye kana iya naka, to dole hakkinsu ka kwato musu kuma ka ba su abin yi da shawararsu. To kullum abin da za mu ce 'yan Dala su tashi tsaye, su zaɓi wanda ya cancanta da su, kar su duba ɗan gidan wane, kar su duba wai ya wane no, su duba cancanta wanda su san cewa wannan dama idan Allah ya bashi zai taimake mu. Dan wani da ya ci ya tafi shikenan, ina gaya ma haka zaka gansa a can, wani yana can ya gina gida a Maitama, wani yana can ya gina gida a Sokoro. Lokacin da zai tashi daga bacci ma in ka je gidansa ma zai ce bai san ka ba, amma lokacin da yake neman takara da sassafe za a ganshi yana zagaye unguwa yana ce a zabe shi. To gaskiya al'ummar Dala su tashi su farga gaskiya, saboda duk, sannan kuma da 'yan uwa da abokanan arziki da shawararsu. Burina a yanzu shine in ga cewa na buɗe wasu kamfaninnika wanda al'umma za su dinga ƙaruwa da ni, domin especially yanzu rayuwar matasa an shiga cikin kunci a rayuwa. Kuma sannan kullum abin da yake nuna matasa, ba wai kayi karatu kayi digiri ba ka zauna ka ce wai lalle sai gwamnati ta baka aiki. Ka tashi ka nemi naka na kanka, shine abin da ya cancanta.